Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin so ne, inda a yanzu haka dai wata babbar cakwakiya na shirin faruwa. Wata babbar cakwakiya na shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin so ne. Babu shakka a yanzu haka Hairana da kuma Imran na cikin fuskantar ƙalubale fiye da yadda mutane suke tunani, inda a yanzu haka dai yayan wato Samira ta yi matuƙar yarda da Imran akan cewa shi ne wanda yake zuwa mata a mafarkinta, a yayin da ta ga Imran a lokacin a gadon asibiti. Ta yi matuƙar mamakin ganin Imran a raye, kuma a yanayin da Imran yake babu shakka babu komai a tattare da Imran face irin abubuwan da take gani a cikin mafarkinta. Wannan abu yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ita kanta ta kasa bawa kanta amsa akan irin abubuwan da suka faru, amma tunaninta kamar mafarki take, ashe kuma dai ba mafarki take ba. A yayin da ta je ta gan shi a gadon asibiti, take ganin cewa wannan kamar wanda take gani a cikin mafarkinta, inda ita kuma Hairana daga fita karɓo caji aka sace ta. To shin wane ne ya sace ta? Wato yayan Samira shine wanda ya sace ta. Abun mamakin da ke shirin faruwa shine a lokacin da Hairana ta je gidansu Samira, a nan suka yi kacibis da Imran da kuma Hairana. Daga lokacin nan Hairana ta yi matuƙar shiga damuwa da kuma farin ciki na ganin yadda Imran yake a raye. Shi ma Imran a lokacin ya fara tuna abubuwa, sakamakon cewa an ce dama ƙwaƙwalwarsa ta taɓu, ba za ta iya tuna komai ba. To a yanzu a lokacin da ya ga Hairana, daga wannan lokaci ƙwaƙwalwarsa ta fara tuna abubuwa da yawa, kamar dai irin soyayyar da suka yi da Hairana, da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta a baya, da kuma irin farin cikin da yake samu a duk lokacin da ya kasance tare da Hairana. To a yanzu haka Hairana ta fara jin daɗi da kuma farin cikin ganin yadda ya kasance lafiya, da kuma ƙwaƙwalwarsa ta fara dawowa, da kuma tunaninsa ya fara dawowa, inda har ya fuskanci cewa Hairana ita ce wato wacce yake tunani a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna DM Hausa 24, idan ya kasance shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha ta DM Hausa 24. Idan ya kasance shine zuwanka, daga haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin